tir a samu musulmi yana cewa nasitu ayata kaita wa kaita, na manta ayar kaza da ayar kaza. manzo Allah ya ce tir, wato ba daidai bane a samu musulmi har ya iya furta wannan kalma ya ce na manta ayar kaza da kaza. Bal abin da ya fi dacewa ka ce nusiya, an mantar da ni. manzon Allah ya ce karka yadda ka ce na manta, sai dai ka ce an mantar da ni. ka duba kalmar ma da muke faɗa sai da manzon Allah ya mana gyara a kanta. to sai manzon Allah ya ce wastazkirul qur'ana, ku yawaita bitan alqur'ani. to wannan shine kadai abin da ke tsaye da hadda ga dan adam. zaka ji mutum yana cewa shin ko akwai wata addu'a da ke tsaye da hadda? ai addu'ar kenan ka dage, in ji manzon Allah. ba dare ba rana karatu za ka yi ta yi. wannan shine ya tabbata daga bakin manzon Allah.